kawai ka gaya min abin da za ka gaya min, me wani abun kunya. Sai kai dariya. Ye? Sallah? A gaskiya Larai ina son ki. Hajiya Laraba sai Saudiya. Director by Subhanallah, subhanallah. His. Akan bolar? Ai za dan ta tura ta, ban tura ta ko ba. Sai gidan su Malam Iliya. Ya kuwa jama'a. Magari ya gaishe ku. Sai kai dariya. Yawa bayan wannan kuma akwai wani abu da ba ku sani ba. Assistant Director by Sani JT. Story Screenplay by Adamsi Asai. Producer by Dahiru. Ka bai wa dan baɗe dangane ya Allah ya bashi. Ko ba ka yo uwar ma wane ne ya bata? To ai man liman gware da Allah saka zo ka. Allah. Ko! Na kautin yawa. Gani. To shikenan ka bari sai kai wanka. Kaucin ka ba. Allah mun ce maka kada kayanka. Alhamdulillah. Akan wannan mahaukaci lebun bola insha Allah Allah da amma wannan mahaukaci ba a yi kokari akan aika Me gani ka fi yaro yana inda ka taka to ke wayo kina kai dariya Sai kai dariya.